Hausa Post, gidan labarai da rahotanni. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkamu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah yayi wa Malam Lawan, wanda aka fi sani, wanda ya saba wannan shahararren fina-finan nan na barkwanci, wanda kowa ya gane shi, za ku gan shi ɗan gajere. Allah ya masa rasuwa, kuma an masa jana'iza yadda addinin musulunci ya tanada. Muna wa wannan mamaci addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ƙarshen wahala kenan. Wannan labari ne ya fito daga wajen Abba Al-Mustapha, wanda ya ɗora shi a fejinsa na Instagram da kuma Facebook. Shi ne ya fara wallafa wannan labarin 'yan mintuna da suka wuce a cikin daren nan. Muna fatan Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa. Kar ku manta ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu. Mun gode. Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.